'Yan Abuja da son kai na kiransa da Masallacin Abuja, masu ado da Turanci na kiransa da National Mosque. A gwamnatance wannan ne babban masallacin ƙasarmu Najeriya. Da aka magantu fahimta ya zo ɗaya, marigayi Shehu Shagari ya matsa lamba akan gina Abuja a matsayin sabuwar babbar birnin tarayya. A ƙasar masu addini Najeriya ana buƙatar wurin ibada ɗan ƙasaita. A lokacinsa aka fara gina wannan masallacin kuma aka ɗora marigayi Shehu Musa 'yar Aduwa a matsayin jagoran aikin. Gangariyan gini shakallan 'yan gida bare bakin Fulani da Kano da 'yan Borno, tsarin wargaji mai siffar ƙawata natsuwar masu ibada a ciki da haraba. Aiki ne irin wadda Mahadi Kature ko a wajen yawon bude ido a Abuja, wannan masallacin na daban ne. Ginin mutanen da kenan masu hangen shekarun gaba da jikokinmu, don kuwa har a gine-ginen zamanin da ke Abuja a yau wannan masallacin dan 80s ya fi su kwalisa. Dan kwamiti sun saka zuciyar ƙasa a gaba da nasu a lokacin, kuma yanzu mafi yawa daga cikin su sun dade da samun masauki a gidan tsira. Da gani kun san wagga aiki ya lashe kuɗi. Ni na kawo kuɗin. Shagari Prof Shagari ya aike ni Makka, wajen sarkin Makka a lokacin, da kan cewa za mu ga masallacin mu na Abuja wannan muna son taimaka wasu. Shi ne sai sarkin Makka Abdallah kenan, a lokacin Abdallah ya ba da kuɗi $6 miliyan. A lokacin fa shi ne take off mu draft da $6 million. To sai shi Abdallah, to kuma ana yi sa'a za a yi meeting ɗin council na musulmin duniya, shugabanni, sai ya ce na tsaya a wanke kabanin. Da ya faɗa min ban iya barci ba rannan dan daɗi, muka ku shiga aka wanke kabanin. To wankin mutane za su ci wai ko ruwa za a ɗiba a ta watsa, ba haka ba ne. Zamzam za a ɗauka a sa a bucket da yadi haka, sai a ji ana goge ta. To mun yi layi, ni next me ya haɗa a lokacin shine yake gogiya president na Pakistan. Ya wuce gona da iri, ma'ana ya ƙi ya bani. Na ci to ai nan da muke ciki ba wani president, wallahi ba wani abun nan. Sai na kwace yadin, na je na jika shi a bokitin. Ni ma na zo ya ta duba na haka, wato ni ba dan Pakistan ba. Na zo na goge na daɗa saukowa, na yi ɗawafi, na daɗa koma na shiga ta biyu, na daɗa wankewa. Na zo na kawo wannan kuɗi. President ya ce mun gode, ya kira Shehu Musa 'yar Aduwa ya kawo wannan dabu na kuɗi $6 miliyan intact, ya baiwa Shehu Musa 'yar Aduwa, ya ce gashi Saudi Arabia, King of Saudi Arabia ya ba da gudunmawar wannan kuɗi a ci gaba da aikin masallaci mai National Mosque. Ni na kawo wannan kuɗin. Banda musulmai, kowa na iya kai ziyaran hallaka kwarkwatan idanu a wannan masallaci, sai dai waɗanda ba musulman ba a bari su shiga lokacin da ake sallah. A yanzu kuma masallacin na iya goyon mutane sama da 25,000 a ciki da haraba lokaci guda. Tun da gwamnatin ƙasa ta dawo Abuja, sallolin Juma'a yakan kama daga 1995. A nan mafi yawan shugabannin Najeriya ke sallarsa ta Juma'a. Masallacin dai na da ɗakin karatu da shagunan saye da sayarwa, babban ɗakin taro, gidan saukar baƙi da makarantar koyon addini, duka all in one. Da akwai lokaci da na nuna muku yadda ake yi wa nufawa wankan shiga Abuja a nan. Masallacin miƙati ne ga mutanen Nasarawa. Shi kan shi Oga Kashim Shatima kafin a yadda da zaman sa Abuja, sai da ya zo nan ya yi sallah ya roki Allah, na gani ina so zaman bila. Me za ka yi a duniya wadda ya wuce aikin idan ba ka ce san barka? Ni siyasa ta yi min komai, saboda na shiga ɗakin Allah sau 2. Wannan ba ƙaramin alfarma ba ne, ka shiga ɗakin Allah Ka'aba. Sannan kuma na zo na shiga kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da hannuna, na taɓa abubuwan da ya amfani da su. Akwai su buta ta akushi, su abubuwa suna nan a ciki, na kuma taɓa su.
a nan ne ba zan taɓa manta ba, gwamnan garin ɗan sarki ne, shine gwamnan Madina. Shagari aka ce Abuja, kuma ina san a duniyar zamani mu ne Shagari ne na shida a wadda aka buɗewa kabarin annabi ya shiga. Domin ka shiga shi wannan gwamnan shi ne na ƙarshe a fitowa yana ta kuka, shi ne Prof ya tambayi me yasa yake kuka, ce bai taɓa shiga ba. Shi ne gwamnan Madina, wallahi bai taɓa shiga ba. An yi shi ma shiga Shagari alfarmar da ya samu, shi abokin Fahad ne, Kinga Fahad. Alhaji Bello Mai Tama dan Yusuf Saddaunan Dutse, tsohon minista a gwamnatin marigayi Shehu Shagari, dan siyasar da Allah ya fara saka masa tun a duniya bisa aikin kyautata rayuwar al'umma.